mahaifina yana bani labari sun raka shi ma Tijjani radiyallahu anhu ya je ya gaida mahaifiyarsa Hajiya Rabi Allah ta jada mata rahama wannan mace ce mai albarka da ya je ya gaishe ta mahaifina yana gaya min da suka dawo suna shawo kwana wani mutum yana dora masa ashar suna shawo kwana yana dora shi yin ashar almajirai za a ci sa ina zuwa malam wani ina gajiya ya kaza tuma dalla kawai shehu ya gaba sai da ya bari sabu ya ɗauke wannan 12 dare akwai wani ɗan uwan malai ɗan baba sai aka ɗora masa wani irin daro sannan masara bata zo ba na dawa irin ƙauran nan ko mori aka cika ta da kuɗi na manta adadin kuɗin ko kan uku ake cewa ko nawa ne kuɗin da yawa saboda haka aka zo sai da aka ma aka sauke wa malai ɗan baba kwankwasa kofa ya fito ce shehi ne ce a kama ka wanda mai kunna mashar din nan ni ashar din nan a ranar yin ashar din da daddare aka yi wannan sannan shi baduku ne na san shi baduku ne na san shi ne to a daren nan sai da sau ya dauke aka kawo masa wannan katon wato daro cike da dawa aka kawo kuɗi masu ƙwari aka ce gashi ne sai a kawo irin wannan wani mutumi kuma wani abu ya faru ya zo da hoge a hannu ya leƙo shagon shehi zai jefi shehi zai aika da zai zo zai yi ina zuwa sai aka tare shehi yana ciki ya yi zage-zagensa aka ji a gaya shehi ai ba a fito bai ce lafiya aka ce ai wani yana nan ya zo da duwatsu sauraro yake ka fito ya ce ko rabu da shi ba komai shehu addu'a ya miye dai ina fitowa Allah ya tafi da wannan mutumi saboda haka kashe gari shehu radiyallahu anhu mai zagin nan fa mai hogen nan da ya zo zai yi rotsi aka laraba ne dama kashe gari alamun aka tabi noman gonar shehi aka je aka nome gonan nan gaba daya da aka gama nome ta to ba kawo abinci ba sai shi to yanzu abincin nan ya zami da shi an kawo in jama'a sun tafi ga gonar makocina ta yi ciyawa a taimaka masa mai ashar ɗin nan ba sai da aka nome ta duk sai yi ce ai ciyawar ma an ba masa kaya kowa yi da inda zai iya an yi je ya jefa ta kwarin gogau haka aka naɗe masa ciyawar gonar ita kanta aiki ce aka kwashe ta kowa abin da ya rungumo in ya zo daidai kwarin gogau sai ya jefa shi kenan sai ya gaba bawan Allah nan ran alamu bai je ba juma'a bai je ba sai ran asabar ya je kofin mazuga ya ebi yan kodago za a je mutum biyu su dan talaka ne na san shi haka iya bin mutum biyu da ke za a je a dan taya shi gona yana zuwa ya ga fayawo an gama da gona tiri dukanta ba to shine sai yake tambaya lafiya sai makota ke ta ko ka bane kai ma ka karkata shi me ya faru sai ai mutumin ne yasa wai ka wai mutumin ne to shi rasa abin da zai ce to shine sai ya dawo a rannan ana zaune bayan lasa sai ya dawo ala ƙara daraja mai hoge nan fa to haka ake son kyakkyawan hali wa tabi sayyi'atal hasanata tamuha kabiro mummuna da kyakkyawa sai ta shafe ta inal hasanat yuzhimna sayyi'at to haka ake son mutum kirki musamman wanda yake wato alaka da sufanci mutum idan karshen ka dan kara masa alkhairi ko gurin Allah aka je kai mai menene kai mai alheri shi mai sharri ba ka ci riba ba to haka ake bukata kai ta dankara alkhairi kakkai sharri ko da ta mai talimi wala tajzul insana ala su'i fi'lihi sai ka fihi ma fihi ma huwa fa'ilu me mugunta aiki kakai masa kaiya da mummunan aikinsa kyale shi iya mummunan aikin ma ya ishe shi bala'i ya ishe shi sakamako ba sai ka rama ba to haka ake son dukkan mabiyin annabi na gaskiya to ya koyi halin girma ya koyi halin kwarai shine karamci iza marru bil lagwi marru kirama duk abin da yake ka ga wasa ne wato ana wani abu ne ka kau da kanka ba ruwanka da wani shine karamci ne shi karamci shine girma amma ba na imanci ba
sai ka ƙure, sai ka ci tsiye, sai kai tsiya, a'a, sai ka rama, duk wannan aikin shiririta ne. Kyale dukkanin masu surutu da kalmomi munana kansu abin zai rika fitowa. Gaskiya ne. Kyale su, ko me za su kulla da zage-zage kakka taya su. Abin da suke kulla nan to ya ishe su. Ya ishe sharri. Amma da zarar ka taya ka rama to kun zama iri ɗaya. Gaskiya ne. Kamata ya kai ka zama karimi, su zama la'imai. Na'am. Ka zama mutumin kirki sai mutanen banza. Su kullum lafazinsu ba za ka ji mai kyau ba. Gaskiya. Da sun keɓe sai dai su aibata mutum, kyale su, kai kakka aibata su. Kakka aibata su. Kyale su, wannan abin da suke din nan to zai da musu. Allah kiyaye mu. Saboda haka wannan shine karamci, halin girma. Wato kiyayya ce kawai 'yan kungiya suke yi wa Professor Makari, amma karatun akwai shi tun da jimawa. Amma ku saurari karatun Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Kawanci ne an haramta, wanda ake a ɓoye na ƙawancen na soyayyan an haramta, duk da Allah ya haramta, shi dai ba yadda za a yi ta halatta, ta ko ina haramun ne. ولا متخذ فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة يتي أن تبتغوا أموالكم موسين غير مسافهين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة تنمكما akwai wani aure da ake zamanin da ana kiransa auren mut'a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abubuwan da babu irin su a musulunci. Abu ne an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an halatta, an haramta, an haramta shi ne na ƙarshe har sau 7. An haramta in sun tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sukan ce ya Rasulullah mun zo yaƙi ba mu da mata mu ko muna son mata. Sai ya ce ya halatta musu in sun ga mace bazawara fi lada da ita ayi auren mutu'a duk kwanakin da zaka yi matarka ce ku sa kuɗi har lokacin da za ka tashi. To ran da ka tashi aure ya mutu, ko kwana 1 ko kwana 2 ko 10 ko 20 ko wata ran da dai in kwanan ya ƙare zaman ka bai ƙare ba in ka ga dama za ku sake shiryawa ka biya kuɗi kowane kwanaki da kuɗinsa. Wannan shine auren mut'a. In mutum bai da kuɗi in zai ba da zani ne in zai ba da mayafi ne duk suna yi dai. To ana yin haka annabi sai ce ya haramta. In wani lokaci kuma sun dada matsawa sun roƙe shi a wurin tafiya ce shi kenan ku je an halatta. Haka har daga ƙarshe dai haramcin shi ne na ƙarshe. Kama cikin sahabbai kamar Abdullahi ibn Abbas kamar Imran ibn Husaini su suna kan na farkon nan sun ce ba a haramta ba, shi dai ya zama ne kamar wanda aka ce idan ya nemi abinci ya rasa yunwa za ta halaka shi har yadda ya ci mushe to ta wannan hanyar ne. Amma an sake yin magana da shi Abdullahi ibn Abbas zamanin Sayyidina Umar yace ya janye, domin Sayyidina Umar yace dukkan mutumin da aka kawo mini shi yayi auren mutu'a to za a yi ta dukansa da duwatsu sai sun binne shi, na haramta. To Abdullahi ibn Abbas to shikenan an haramta, kun ji abin mu'min ya haramta, da dai Allah ya kawo wa mutane sauki amma kuma sarkin musulmi ya haramta, kun ji dai ya haramta. To sai aka zauna akan haramcin har ma suke cewa ba don dai wannan haramci da aka yi ba da ba wani musulmin da zai yi zina. Duk garin da ka je sai ya zama kaman hotel, kaman yadda zaka aika da kwano a sayo maka abinci, haka wannan din ma. To amma haramun ne har yanzu, wannan kam an zartar da haramcinsa, amma har yanzu shi'a suna kan wannan mut'a su suna yi. Akwai wasu malamai kaɗan wanda su ma suna yi, amma dai tun da aka ce an haramta sahabbai waɗanda suke ciki ma sun janye a biya kan an haramta ɗin shi ya fi zaman lafiya. Amma ko yanzu idan mutum ya yi tafiya misali zai tafi ko ƙasashen turai bai da kuɗin da zai tafi da matarsa, ko shi musulmi ne ba zai je ƙasar turai ya zina ba, to idan ya je can ya iya ɗaura aure da matar ta ce ni ba na iya zuwa, ni ba na koma Najeriya, ga shi doka ce za ka aure, ni ba zan koma Najeriya ba zan tafi ƙasar ku ba, shi ka sani ko in na gama karatu na zan samu aiki a garin nan, ba sai mu zauna ba, kai dai karka ambata mata in ka zo tafiya za ka sake ta. Shi ka sani in na gama makaranta na ko in na samu aure a garin nan zan zauna, to kai wannan auren kai nufin ka dai in ka gama kwas ɗinka za ka dawo Najeriya kuma ka zama za ka dawo da ita ba. To wannan ya fi ka yi zina. Waɗansu sun ce to ai ka yi mata yaudara,
tunda ka san zaka sake ta lokacin da zaka ta ai kai mata yaudara ta ai gara dai ya zama an yi haka din akan ayi zina domin wannan akwai hanya amma zina babu hanya ta ko ina to wannan kenan famastamtatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida famastamtatun bihi minhunna wanda duka kuka yi istimta'i da su in auren mutu'a din ne kuka yi da su fa'atuhunna ujurahunna fariida lissafin kuɗin da kuka yi da su na mutu'an nan a lokacin da ba hana ba to ku ba su kuɗin su ku biya su kuɗin su lokacin da ba hana ba in kuma yanzu maganar sadaki ne ake yi yadda kuka yanka mata sadakin nan in ta zo ta kwanta da mutum to dole sai ya biya ta sadakin ta a cike ba kuma an ce dole ne da ya kwanta da ita sai ya biya ba in an kulla da bashi ne ko yaushe ne in ya samu zai biya bashi inda bai kai shekara 40 ba kuma santatun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala juna alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-fariida a lokacin mut'a babu laifi idan kwanakin da kuka ɗiba sun ƙare kuɗin sun ƙare yanzu za a rabu to sai kace gashi zamana bai ƙare mu sai kulla wani sabo ko iya ku saki yarjejeniya ku kulla wani sabo din wala jana fi ma taradaitum bi min ba'd al-fariida inna Allah tani Allah kana haka yake aliman hakima ta wajen mut'a dai wannan ayar ba ta aiki amma sahabbai su da kansu sun rasa wace aya ce ta soke ta a bangaren Aisha da almajiranta sun ce ayar gado ta soke ta domin auren mut'a ba gado kuma babu wani aure wanda ba a gado in ba na mut'a din ba to saboda haka sai dai auren baki tabiya wadansu kuma suka ce a wallazina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin fa man yattabi wara'a zalika fa lakum adun mut'a din nan ya zama wara'a zalika ba aure ne cikakke ba saboda haka tun daga sahabbai dai an ce an soke wannan hukunci inna Allah sani Allah kana haka yake lam yazal muttafiqan bidalika aliman masani ne hakiman gwani mai iya shari'a mai iya hukunci to amma da zan ƙara faɗi din wallahi tallahi ba halatta mut'a ba wallahi tallahi ba halatta mut'a ba ina ba ta an fahimci wannan wallahi ban ce mut'a ta halatta